gaskiya ɗaya ce a yau dole ne in furta babu tsoro, ko da fa ana dara dole ne in furta ko da horo. Yau batun da na zo da shi zan yau ne kan wasu 'yan tsiraro, sun hana mu ji daɗi komai sai su aikin tsagero. Rabana roƙo niki ka ciren tsoro ka da ɗan dubaro, kare yi mini kariyar kaidi na so Allah ba ni tsaro. Sambatin Najeriya da salon mulki ta makar na bauta, zalunci yayi yawa an mai da diyai na ta mabarata. Wasu na kan titina wasu ko tamkar su gani su kwata, yaro na wahala tsohuwa wahala tsabar mugunta. Kasa mai arziki amma 'yan kaɗan ke moriyarta. Mun gaji, mun gaji, ana kashe rayuka shugabannin su kuma ko akan so abinda suka kware shine satar dukiyar kasar su. Su ta yin sharholiya ko kaɗan ba su ma san mai taɓa su. Ni ba kowa bane gaskiya ce dole faɗin ta gunso, in ma na yo shiru zuciyata ya za a yi da gamsu. Matsalar ta yau yawa talakawan ma ba su gane kansu, wasu sun zama karuwai wata sai ta ji ta ba da kanta. Dan abin da za ta ci mace fa an so ta kama kanta. Komai ku ne sila duk abin da kuka yi gaba za ku tsinta. Khairan ko sharran ranar za ku san kun tabba wauta. Mu ma laifinmu ne da ake siya 'yancin mu da keta. Za su bar mu cikin wuya lokacin zaben su suke tunamu. Da ji tsabar yaudara wani har kuka zai yi a kanmu. Za mu ɗau yarda mu bashi inda ya ci ya bar tunamu. Ya kamata mi nazari zaɓin nagari don ci gabanmu. Saɓanin haka kam za mu san lallai mun raina kanmu. Talakan Najeriya ka sani a gabanka akwai fa aiki, ba ta taka suke ba sam amma ka zamta makar maroƙi. Shugabannin sun gaza ya kamata mu canza su a mulki. Mu nemi nagarta mai nufin taimakon babban mataki. Mulkin da suke mana shi ya sani na kasa na kama baki. In har sun tallafa babu faɗi to amma su naki. Yau ina Fir'auna mulkin zalunci ba irinsa, to ina Hamana in shaidanci ne wa ya kaisa. Yau ina Karuna in har dukiya ce ba kamar sa. Ko mene za ku yi ba ku iya yana su ko da wasa. Kun ɗausan zuciya kun manta ina ne za ku dosa. Ai Allah ba ya bacci yadda kuka yi mana za ku amsa. Ya Allah ƙadiru kawo sauki a cikin ƙasar na. Ka kawo da dusiya da matsi Allah dai shugabanna, wanda in har an fake da shi za ka amsa rabbi amin. Daga mai son kai makas kafin yayi Allah zararansa.